Assalamu alaikum and welcome back to my channel. So guys, in today's video inshallah na muku step by step yanda za ku fara selling product, wato sai da kayayyaki kenan. Like zaka so kaya a farashi mai sauki sosai fa, like kuma kayan da babu shi a nan wajen bai bazu ba, and then kuma ka sai da shi a farashi mai tsada ka samu ribanka, wanda like na yi trying wannan business din and na making a lot of money. Na kawo kayayyaki da yawa, like na sai da su and na making profit sosai da sosai. So that's why ma naga ya kamata like na muku sharing din su. So wannan business din like maza za su iya yi, mata za su iya yi. So like ba wai za ka yi investing kudin ka bane, so za ka so kaya ne normal yanda ake kasuwanci sai ka sai da su, wanda for now za ku ga har yan kudu already sun fare da wannan business din. Idan kuka je a Instagram za ku ta ganin suna ba da talla akan kayayyakin su. So already sun fare da wannan business din, so like ana making kuɗi sosai da sosai, kun gane, like ana making crazy money saboda ka saro abu ne like a farashi mai sauki, saboda kuma abin in ka saro shi kasancewan babu shi sosai zai saka za ka sai da wuri and then kuma ka samu ribanka. So like even yanzu wannan bluetooth din ina faɗa muku yanda ake sai da shi a nan da kuma yanda ni na so shi, like abin zai ba ku mamaki. So kun gane, so haka business din yake. So ba tare bata lokaci ba, kai tsaye bar mu fara bidiyon. Amma kafin nan kar ku manta da subscribe ma channel nan, ku like ma wannan bidiyon, sa'annan ku share ne shi, and then kar ku manta da join na Telegram community din mu da kuma WhatsApp group mu. To yanda wannan business din yake shine zaka so kaya like a farashi mai sauki. So idan ka so kayan nan a farashi mai sauki, zaka so ka sai da shi a farashi ko yanda yake sai da shi a kasuwa, ko kuma ka kara masa naka, but amma kasancewa ya danganta da product din da ka kawo. So wannan business din idan kana so ka yi, akan kawo kaya ne wanda bai bazu ba anan, babu shi anan, kun gane, babu shi anan. Like lokacin like in ba ku manta ba, na taba kawo akwai wani fanka da na kawo shi like har na dan yi tallan shi, so shi wa mutanen. So like wannan fankan nan da nan ya kare mun sakamakon menene, lokacin da na kawo shi like ko ta kudin ma irin ba a sassani ba gaskiya. Lokacin da na kawo san na gaba bincike bai zo ta nan, bai bazu anan ba a wani san shi ba tukunna na kawo shi. So kasancewar da na kawo shi kuma like sabon abu ne, sai yi saurin tafiya, saboda like new abu ne wanda ba a saba ganin shi ba, like saman shi wannan like kun gane. So ba a saba ganin shi ba, sai yi sauri ya tafi. And then kuma na faɗa muku a nawa na saro shi da kuma a yanda na sai da shi, like zai ba ku mamaki. Kuma har nema daga baya ma aka zo ana yi, wanda bayan shi akwai product da yawa da na kawo, akwai kayayyaki da yawa da na kawo, like wasu na yi tallan su normal physical mutanen, wasu kuma na sai da su ba amma san na kawo su ba normal community ne, wasu ma san na kawo wayannan product din ba, na kawo su na sai da kayana, na yi making riba na kara wuta. So a wannan bidiyon zan faɗa muku yadda secret din abin yake, komai da komai. So like kun san ku nawa ne, so dole na faɗa muku secret din yanda abin yake. Like idan akwai wanda yake da ra'ayi zai iya fara maybe ta wannan hanyar, sai ga kai ma ka zama wani dan gwatan garin ku. So kun gane, so yanda abin yake, farko zaka duba like kaga farko zaka solve wani problem ne wa community din ku, kun gane, like zaka duba menene yake ba wa mutane wuya, sai ka kawo solution akan shi. Misali bari na baku misali da wannan microphone din, kun gan shi wireless microphone din nan kamar yadda kuke ganin shi. So like shi ma na kawo shi, and kuma na faɗa muku yadda na so shi da kuma yadda ake sai da shi, shi ma zai ba ku mamaki. Ana sai da shi like ya kai mai guda ɗayan ma ya kai 20,000, ya kai 20,000 ana yadda ake sai da shi mai guda ɗayan. So like kun ga wannan kuma mai guda biyu ne. So wannan mai guda biyu ma a yanda na saro shi ne, I think ko 5,000 bai kai ba ma, I think like ko 10,000 I think bai kai ba ma yanda na saro shi da ya zo min, kun gane. So like I think bai fi ko kaman bai kai 5 ba ma yanda na saro shi. So like kun gani misali yanzu lai sai mu sa shi a 5 din ma. So a 5 na saro shi a 5 ya ka sayar 10,000, that means kana da profit din 5,000, you see. So inda abin yake shine, so like yanzu kuma wannan mic din, so lokacin da wannan mic din ya shigo,
ya kawo solution like wa mutanen mu, saboda lokacin duk wani content creator, saboda lokacin idan da ka yi content creation ko za ka yi video dole sai ka je ka si irin wannan mic din like kalan na masallaci wanda za ku gan shi mai dogon waya, so like abun kuma yana dan takura mutane. So kamar yanzu da mu yi video na video na akan hanya kawai sai wannan na wayan kun ga ya dan yi wani iri like irin kun gane da ya. So but amma da zuwan wannan kuma sai kawo solution like za ka iya makala shi, just kawai ka makala shi ka saka wayanka a nesa ma. Idan ka saka wayanka a nesa ma is okay. Haka kuma za mu iya video wani in bashi ɗaya rike ɗaya like ina magana. Kuma wannan kun ga ba wani takurin wani waya ya zo like yana takura maka ko ka zo ya ka dan mimi wannan da kafanka ka bige waya da kun gane ai za ku ga abin is very wannan. So shi yasa lokacin da wannan mic din ya shigo sai yayi saurin tafiya daga baya har ya zo ya bazu ya kasance kowa ma in like an baz da shi. But amma kai a lokacin idan kai ne ka fara kawo shi, kai kafin ya sonan nan za ka yi making profit ɗinka sosai da sosai. To yanda abin yake kenan, kun ga wannan mic ɗin ya zo da solution wa mutanen mu. So ko da yaushe kafin ka kawo wani product ka fara duba solution nashi. Like lokacin da na kawo nan fanka, like na kawo shi lokacin kun ga like duk da ma dai a lokacin da na fara kawo shi lokacin like lokacin damuna ne I think Nigeria. Oh my god. So like yanayin kasan mu wuta garanti. So like yanda wannan ɗaya yake. So yanzu bari na sake ba ku wani idea guda ɗaya. So yanzu idan muka duba a wannan lokacin za ku ga like mutane da yawa sun karkata kan abin da ya shafi content creation, wato fara creating na video, musamman yanda Facebook suka fara monetization din nan. Kowa za ku ga video, kowa da mu shi video. So like yanzu sabbin shigan nan tunanin ku yanzu hankalin su dai karkata akan menene? Yanzu hankalin su dai karkata akan kayan aiki ne, like irin su tripod, slide da dai sauran abubuwan da mutum zai hada domin fara yin videos din shi, wanda kafin ka hada su yanzu a nan dole like sai kana da kuɗi mai yawa wanda zaka je live ga light kawai ya kai 60,000 100,000 irin hakan nan. But amma a lokacin kai sai ka zauna kai tunani akwai solution, like sai ka duba menene suka fi focusing akai. Yanzu bari ku ga, yanzu ga wannan light din kamar da kuka ganshi, za ku ganshi gashi nan karami amma yana da haske sosai. Idan na kunna shi za ku ganshi gashi nan dan karami, wanda like duk wani sabon content creator zai iya amfani da shi, wanda instead of yanzu ka je ka dauki kudinka as a content creator ka je ka sai like light na dubu irin wannan LED light din na 60,000 ko 40 ko 50, wanda in ka zo ma finally ba zai maka aikin da kake so ba, sakamakon shi ɗaya ne. In shi ɗaya ne kuma za ka yi video ba zai baka abin da kake so ba. So like as a content creator za ka iya siyan kalan wayannan kananan kaman guda biyu. So like abin da kai yanzu mai da ka duba wannan light din yanda na so, wannan light din yanda na so shi like I think shi ma ko 5,000 I think bai kai ba. Yes, bai kai ko 5,000 ba. But amma me kuke tunani yanzu idan wannan light din like na kawo shi content creators, sabbin content creators, sai na ce musu like 10,000 ma, even 10,000 kun ga na samu misali riban 5,000 musa haka. So me kuke tunani? Da wuri za su siya, saboda na farko gashi nan ga sauki kuma gashi ya kawo musu solution. Dama mutum yana so ya fara, so like baya da kuɗin da zai cire 60,000 ko 50 ko 40 ya je ya siya babban light, ya je ya siya wannan LED light din wanda za ku ga ana saka shi, wanda kuma finally ma ba zai baka abin da kake so ba. Idan ka haska shi zai na fito da shadow a bayanka, ba zai baka abin da kake so ba. So amma me kuke tunani in mutum like da wannan 60,000 din sai ware 30,000 kawai a ciki, sai ya siya kalan wayannan guda uku. Yana siyan kalan wayannan guda uku za su masa duk wani abin da yake so. Zai iya sa daya like a gaban shi, daya ta baya, daya a gefe, za su ba shi duk abin da yake so saboda suna da haske sosai. Wanda kuma wannan light din za ku ga suna zuwa da wayannan abin gashi nan. Akwai in kana so ka mai da shi ya dawo irin yayi soft haka, like hasken kare ya haska ka irin daudin nan, kun gane? Like hasken kare haska, kun ga ni yanzu like video din za ku ga ya danyi like cinematic haka ko? Yes. So za ku ga irin like hasken kare haska ka daudin nan, so za ka iya samun shi wannan abin. And then ga sauran colors nan kamar yadda kuke gani, akwai irin su ja wane za ku gani. So duk wanda kake so
kawai za ka iya sakawa ka ci gaba da wannan ɗinka. So like kun ga wannan zai taimaka ma content creators sosai da sosai. So a irin haka ake samo product mai kyau wanda in ka kawo shi zai tafi maka. And then kuma wannan light in like gaskiya for me da ni dai ban ga like wanda suka kawo shi suke sayarwa ba, ban gani ba gaskiya. So like za ka iya kaga amfani da wannan dama ka kawo irin wayannan kananan light din, ga da su baka abin da kake so, duk wani mai yin bidiyo da su bashi abin da yake so. And then kuma sun sama ma content creators sauki. Ka kawo abu biyu kenan, ka kawo solution akan mutum sai yana da irin kuɗi mai yawa kafin ya siya sauran abubuwan. And then kuma wannan light din da su bashi abin da suke so. So haka ake nemo product mai tafiya. Sai ka duba ka ga like a wannan lokacin me mutane suke matsalan me suke fama da shi, and then kai kuma sai ka kawo solution akan wannan matsala. So I hope yanzu kan kun samu haske akan yadda za ku nemo yadda wani kalan product za ku samu, domin sai ka yi determine wani kalan product za ka siyo tukunna ka je ma site inda za ka so wa'annan product din. So normally site inda nake so wa'annan product din a cikin su ne shine AliExpress. So like wasu suna amfani da Temu, but abin da yasa na zaɓi AliExpress shine like wanda sun kawo yanzu akwai sauki, zaka iya amfani da Opay ɗinka ka siya. Kun ga ba wani problem din, baka da wani matsalan ka je ka si katin $3,000 ka si kaza ka zo kana canjin dala. Yanzu da Opay ɗinka already na bidiyo akan yadda ake siyan kaya da Opay ɗin. So da Opay ɗinka zaka siya. So shi yasa nake jin daɗin amfani da shi, annai kuma ana samun kaya duk wanda mutum yake so a can. So zaka iya zuwa AliExpress, zaka je ka nemi wannan kayan. Already na yi bidiyo like sabida akwai, in baka sani ba zaka iya zuwa ka je ka so jacket ɗin waya a matsayin waya, ko ka so abin da ba shi bane, ko ka so abin wasan yara, ba wai iya Temu bane. Kun gane? So kowane site shi ma AliExpress din in mutum bai fahimta ba zaka iya zuwa ka je ka sisso wayannan abubuwan, abin wasan yara ka ɗauka na manya ne. So already na bidiyo akan yadda ake siyan shi. So zaka iya zuwa ka duba bidiyon ka ga yadda ake amfani da site din, da yadda ka duba kaya before ka siya, ka gane me ka siya tukunna. Kar ka je kai ka siya abu daban kuma ba abu daban bane, kuma like kar ka zo ka siyo da yawa kuma abu daban ka siya. So zaka iya duba bidiyon nayi akan yadda ake amfani da site din sai ka kalla. So bayan ka je AliExpress like ka samo duk kayan da kake so, like ka so su kai komai. So sai kuma yana za ka yi tallan kayanka. So yana za ka yi tallan kayanka akwai two methods. Na farko akwai wanda za ka biya da kuɗi, na biyu kuma akwai wanda za ka yi da free. So like wanda za ka yi da kuɗi ɗin shi ne wanda za ga like ko yanzu a Insta in ka je za ga ana yawan saka maka talle irin wayannan product ɗin. So akwai irin wannan za ka je ko Facebook ko Instagram, za ka biya su za su maka tallan product ɗinka, za ka saka target content ɗinka da target audience ɗin da kake so kai targeting, za su tallata maka shi. Sai hanya na biyu kuma wanda like shi dan ya ce ma ni ya fi. So shine za ka zo kawai ka buɗe TikTok account ɗinka. Idan ka buɗe kawai sai ka fara yin bidiyo, kana yin bidiyo na wannan product ɗin kan. Ba wai yin bidiyo na product ɗin shine kawai ka zo like misali mu ce kawai ka zo kana ce a siya wannan abin kaza ba. No, ba haka ake bidiyo na advert wa product ba. Yanda ake yi shine gwada wa mutane amfanin shi za ka yi. Dole gwada musu amfanin shi da ka yi. Like yanzu nan da na baku misali da light ɗin nan. So ga normal kafin ka siya light wancan yadda na faɗa muku sosai kana da kuɗi da yawa. So za ka iya zuwa kawai ka zo sai kana yin bidiyo like da wannan ƙaramin light ɗin, kana nuna musu yadda hasken shi yake, kana nuna musu irin like su gane amfani. In suka gane amfanin shi kenan. But amma ba kawai za ka zo kana like a siyo wannan light ɗin. No. Kawai ka nuna amfanin shi. In ka nuna amfanin shi ba ruwanka da kansu da su siyo wannan light ɗin. Kawai dai amfanin shi ake so ka nuna. And then akwai wani advice da ran ba ko like wanda za su fara shine farkon farawa like kar ka so irin product da yawa. Farko ka fara da kaɗan. Idan kaɗan so kaɗan ka zo ka gwada kaga sun tafi maka, so nan gaba sai ka san guda nawa za ka so. But amma kar like farkon farawa kuma ka so da yawa like sai kuma a zo misali in bai tafi ba a zo a barka da shi da yawa. So za ka iya so ɗan kaɗan ka yi testing.
idan sun tafi maka kaga normal kasuwa yana tafiya, so zaka iya karo su da yawa. So I hope yanzu kun fahimta. So like idan akwai mai tambaya dai za ku iya dropping min a comment section na bidiyon nan. So idan kun ji daɗin bidiyon nan kuma kar ku manta da like ma bidiyon nan, ku yi subscribe ma channel nan, sannan ku yi share din shi. Bye.